Nabi sallallahu alaihi wasallama ya karbi bakuncin wata mata da ita da danta. Wannan mata da tazo ta musulunta da ita da danta wani dan saurayi. Tace na gudo daga cikin mutane na ne a cikin wahala da kangi da kyar. Nazo na yi imani da kai kuma ni kadai ce. Amma akwai wahala da tasku da na tsallaka kafin Allah ya kawo ni nan. Nayi imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata daki cikin inda yake tara mata wanda suka yi imani. Ya ba wa yaron ta daki a cikin inda yake tara ahlus suffa. Yace ana nan sai mummunan yanayi na Madina sai sa wannan yaro ya kamu da masassara da ya kasa karko sai fadi ya mutu. Shikenan dan wannan matar. Kawai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaron ya mutu a cikin masallaci. Aka kawo shi Annabi ya ganshi yace Allah sarki ku je ku yi masa wanka a shirya shi. Da sauransu wannan a Madina kenan aka ja kai wa yaro wanka sai Annabi ya ce ah kun ga yawa uwarsa kuwa suka ce a yace a ya za a yi haka ku je ku ga mahaifiyarsa yaron ta yaro su aka ja ga ya mata dan nawa yaro su aka ce ai kwatsam kawai ya kamu da wani abu cikin dare kawai gashi har ya mutu matan nan tazo ta yi kuka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rike kafar yaron nan tana jijjigawa tana ya ubangiji na ya zaka mun jaraba wanda bazan iya daukawa ba ya Allah ka sani na bar cikin wahala da kangi saboda in zo in yi imani da kai da annabinka ya Allah karka jarrabe ni da jaraba wanda bazan iya daukawa ba wannan yaron shine raina wannan yaron shine zaman lafiyata idan ka dauki wannan yaro ya ubangiji to ka dora mun jaraba wanda shi kan bazan iya daukawa ba duk jarabawa da ka dora mun akan imani na iya tsallakewa wannan kan bazan iya ba tausayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji na wannan matar da albarkacin wannan tausayin nasa na rahmatan lil alamin sai Allah ya nuna wa duniya cewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan matar ta yi imani da shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faranta mata rai wallahi sai Allah ya sa wannan yaron ya tashi tana jijjiga shi kawai sai kafarsa ta fara motsi kawai sai yaro ya tashi ya zauna manzo Allah ya ce tashi kaje ka ci gaba da harkokinka Anas ibn Malik ya ce wannan yaro ya rayu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana nan wannan matar ta ci gaba da zama tana kallon yaronta da ya zama mata qurratu ayn har sai da ita ta mutu ya binne ta kafin shi kuma yaron daga baya ya mutu